Shugaba, Adalin Shugaba, Adalin Shugaba, yana kira ga matasa, adaina shayi shayi, shayi shayi bakin wa, kunjiya matasa. Shayi shayi ba kyau yana kai shigar kuwa na jiki ko ya saka huka ko ya saka huka kun gani fa ba kyau kaga kuya kamar hewa kowace kuya kamar tulin kowace kuya kamar tulin kai ya rubutu ya rubutu Allah da shi kama ma ashana ya rubutu ya gari ya abubuwa alhamdulillah ya gari daji ta yi dadi waka ya wallahi ta yi dadi da magona nike na baro dan haki nan da na dan sassabo ka san mun fara hoshin kuyai ina san ne ai na baro shi nan nice kai sai dai na biyo wani ringa na dan ai kai dama ina da to gani dama koda ban gane ka nan ba gidanka ne to ta samu kenan ta samu to saboda da zuwon maganar da an kai hada na nace kawai dai na bina amma wallahi bai dare ita ba saboda wannan magana da kaga suna yi to da muna suke mura da diya mata a ce mu kumshi diya mata kamar omo wa ana musu dumi da kowa shi an an kana musu shi mu da malamin su to wai sha rubutu ko da nika ganin ka mutum mai hankali ashe kana da saura ban gane ba gaban kowa wa an ka zaka hada Alhaji Aminu Rahim Bado ya faɗi maganar ga ba a musan ya musu ne yanzu kuma ka to min da ga sha rubutu sha ashana eh shin don ba a musunta hada ba shin dole abin da aka faɗi hada shi za mu yarda da shi a ko ne wallahi ni wa al'amari ban ciki ne baka ciki ne kowa duk inda ta ga dama to ta iminta da duk wanda ta kaso dan Allah ka mai almata shi almai mai ita sha sha wallahi sha sha rubutu to sha sha rubutu a wagga magana da Alhaji Aminu Rahim Bado ya faɗi wallahi magana gaskiya ta sannan wallahi hankali da kai haibanci giya wato kenan dai kenan kai an sanya ka an baka ci hanci wani ci hanci a wallahi ci hanci a wallahi magana gaskiya ta gudata taw wallahi magana gaskiya gudata taw ko ni da an ka zaka farko da ban fahimci shi ba har na so in tsaya ja in ja ni tsaya ni nazari ni gane cewa lalle magana gari Alhaji Aminu Rahim Bado ya faɗi gaskiya ta don haka iyalin mu ɗayan mu kiyo na an ka ba mu sai Allah ya tambaye mu tarbiyar su da ya bamu wallahi ban bi ba sha rubutu na'am gyara kayanka bai zama banna a wata rana ba kai ba hana an kai wai mutun shi cin ma gidanka shi ke salamu ma dai ka taito ba irin dai da aka cikin kware kwadin ne ana labe ana hira da yan mata shi an ka kashe wallahi a shana ba ka da hankali Allah dai ya shirye ka in kana shiriwa kuma na gane kai baka fahince ni ba saboda an baka cin hanci ban taba sanin wallahi baka da hankali ba sha rubutu ni abin da hankali wallahi don na san in cin kaina wallahi ni ce baka da hankali don ga hukata ta shiga shin tsawa bai da hankali sha shana kai baka da hankali ni abin da hankali to na ga hankali to min don ga magana to ba wai tsoron kar kai ba a shana wallahi ka san ba tsoron ka to ni tsoron kar kai sabbi ni ka wallahi to ko bu guna da kai shi ko bu guna da kai in tashi ba bu gon ka zanyi ba a ana ka ta humna da magana ta mu kula tarbiyyar ne ne mu ka zaka mi wade da magana bori to wallahi ban ciki ban ciki wallahi kun wada maka to ka ki goya ne a wallahi ban goya baya saboda abun da rashin hankali su awo na yi rashin hankali to kai ka je asibiti kai ne hadi na yi ka zama dan sababi wallahi to abin da ka ji shi ne ka ji wallahi ni ma to abin da ka ji ina ji magana banza do shi nan banza do ni wallahi to abin da ka ji shi ashana shin bi haka so shin wai ayi a ji ba wani kai wallahi a'a haki na da na ka wuce a'a bari in ka da kaya ne kwallon kaga na taka ma birki ban wada da kai wallahi to ni ma ban wada da kai wallahi ba ka cin banza da shi wato mun san yanci kamar a ce mun san yanci ba Zainab har yanzu ga dako mai tsaye sheta Allah dai shi sa lafiya Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Amin wa alaikum assalam. Yo ke da kike kashar kuma ina ne kai? Ina Zainabu? Zainabu la ai ke ta nan makwabta. Ina? Makwabta. Wuri me? Kan na ake ta gidan sharu duk naka. Ba na sa ba makwabta ba. Ko ba wada miki ba so in tai din dawo ni ci mai gidan gaba. Ta mai gida ɗan hankuri. Nan da gidan sharu hutu naka. Eh? Yo kai da sharu hutu har ana ci azar aikin Zainabu ka ce a'a.
wallahi tallahi dai abin da kika rige ko to ya hankuri ni dai bari in shi hida maka tabar ma sai ka zanna in kawo ma ruwa ya hankuri ai kawo kaya kawo kana na kawo ga ni zanna in ka maka kawo kai mai gida zanna zanna bari in ka maka ruwa bari in shiga daka in doko maka ruwa bari in kawo maka ya hankuri Babsa yassa sa abin da nake magana gare ka sarki duk waɗanda ka san suna tare ka je ka ja kunnen shi duk waɗanda sun ka san suna tare da su za mu aika duk a kamo su saboda waɗannan ba su jin magana manyan musulmane da ke magana a cikin gari da uwayensu da mallamai da sarakunan su ba su jin magana su saboda haka ka faɗa musu ayi kokari a sanar da waɗannan da muke tare da su mutanen a sanar da su cewa idan sun ga mutum ya shigo wanda ba su san shi ba to su yi kokari su sanar da mu cikin lokaci saboda kauda wasu abubuwa su haru wanda ba mu sani ba mu yi kokari mu ga mun kamu sauran waɗannan mutanen da waɗanda ka shigowa ba tare da izini ba da waɗanda ka tuwa da ƙwayoyi da abubuwan da yake lalata ɗiyan mutane a cikin garin nan ka gane ko da waɗanda ka shigowa suna jawo matan ɗiyan mutane mata suna lalata su to duk wanda hukuma ta kama shi abinda za mu yi mishi to babu batun cin hanci gare mu saboda mu muna so mu daraja aikin mu shi karfafa mu wa mu samu manyan mu su ji dadin mu kana ji ko saboda haka aje a sami sauran duk inda suke lungu da sako da bayan garin ma ka zo a samu reporting sannan da mutane cikin gari ka hada musu cewa waɗannan da muke tare da su ka hada musu duk abin da sun ha gani na lehi da wanda ba su yarda da shi ba ko mutun ya shigo cikin garin da ba a yarda da shi ba ka gane ko yes sir a sanar da mu cikin lokaci ba tare da wani abu ya faru ba okay sir adalin shugaba ina dj adalin shugaba ke sa abin da kasa in hada miki a'a shike gare lalura ga gaurin ta kasance shike gare tsuha ya riga ya kama mu gaskiya ne dani da ke ba mu kama wani gaskiya ne ba mu eh tashi dan samu wani abu sannan kuma Allah ya ba mu haihuwa amma ku ba mu dan namiji ba bale muna nan cikin da ta a dan samu muna dubarar da an kai mu yi dubara amma Allah ka ba su eh na san da wannan sannan magana ta biyu dan baba shina bi na kudin da gero da masara ke gane to yanzu ka kaza ni in nita yi ganin nika cimi mutunci zai tunda ba a kai mai ba shin baka biya bashi ba kana koma zaka dauki wani bashi ai mamman na hada ma nice in ka samu naira 10 ka aje biyar ka kai mai biyar ta nan sai ka rage bashin da yake bin ka ba ka yin haka nan to saurara ki ja ka ai biyu shin danya abinci na wani ka amsa shi in ni abin da ni samu in nita ni kai mai shin abin da zamu gyara fa in ni amsu ba a rasa dubarar da za a yi wallahi don Allah ka ba su eh na ji da wannan to laihin wana ba tun kina da sauran kurce ki nice ki dan kama ko sai da gujiya na ta cikin gida ai laihin ka na kace ba zan yi sana'a ba eh kam na san da wannan amma ai ta cikin gida ne ni faɗa miki to mamman shin kai adda hakin ka bido koko ni a duk mu biwa ai laihin ka na nice ni zan yi sana'a kace ba zan yi ba to me kake so in yi maka eh sana'a ta can waje ba to eh to yanzu fa da ba mu da to eh to kuma inda wannan da wannan gaskiya duk wanda aka kai ni dai abin ya kai min ga wuya yanzu wai shin mi an mahita baba ina kwana mama ina kwana ina riya duni fatima ni zan shirin gani shi injin da ba zan ki tashi da kwana ba na gane ki da buta ki sallar da rana baba arwallata zan yi karatu ka san an jima akwai hadda qur'ani da zamu yi yawa masha Allah alhamdulillah Allah shi muku albarka yawa Allah shi miki albarka amin mama a ne ci gaba da yi mana addu'a da Allah addu'a kullum muna cikin yinta dare da rana yinta dare da rana mu ne miki addu'a kuma in mun miki addu'a ita ka binki
Ubangiji Allah shi baki abin da kaka bida. Allah Allah shi miki albarka. Allah sarki. Allah shi bada sa'a keji. Allah ya keki lafiya. Da kake lafiya. Nagode kwai. Allah shi miki albarka. Nagode ma. Allah nagode ma. Allah abun godiya. Mamman. Eh? Ka sani. Eh. Kaga dai yanzu abun da yake. Ciki dai ba mu. Sai mu aza mata talla. Ciki dai yanzu yarinya ga tana da wayo kuma kamun kai gari ta. Banga kamar akwai wani laifi ba in an aza mata. Ke gama. Ni naga akwai laifi. Saboda wallahi in ta yi hankuri kamar ruwa, wallahi yaran ga na zamani duk wanda ta yi wallahi rashin dumi, in ta yi rashin dumi kamar kwai, wallahi suna sa ta magana su sabata mana diya. Na bari mamma. To wannan kam. To wannan hankuri. Yawwa. Ban koma wannan magana. Hey, to wallahi kan ki yi taitayinki ga wato game da wannan magana. An wuce wurin. Allah ya samu dace. Ke ji? Allah shi. To ni yanzu ta haya zani in ta in ji wanda za mu yi. Ke ji? An ji ma zan je inda gogo sai in samu kan zuwan zuwan. Yawwa. To Allah ki ce in an ba ta ɗan kuɗi a rashi. A'a wallahi wallahi a'a. Wallahi ban faɗi. Sai in dangin samu kamzo ka ce wai sai kuma wai kudin mutane da hanka ba ta dauko ta dauko kawai kawo maka ke agashi dawa bai ban ansa ban hada mata to ni ne na hada wallahi wallahi bazan gaya mata ba baka biya ba su kan mutane ban gamshi nata don tana gogota wallahi wallahi ban gaya mata ban gaya mata wato baka sani ba ina baka labari na'am Nabila ba ta bada hadin kai nayi nayi da ita wallahi ta hada ai kai kamar bare mu hada amma ni iya matan da sai duniya wallahi ban taba ganin mace mai kamun kai irin Nabila ba ai in hat mace kake so wanda zaka more duniyar kare ga yan gari nan da yawa ai yan tallan nan zaka samu abokina Kamal sune zaka bi ka samu ka biya bukata ka da kake so kai sauki amma Nabila wallahi kamun kai gare ta ni wannan yarinya gaskiya ban taba ganin mace mai kamun kai irin ta ba a to yan ko haka nan ne abokina to makarantar nan ko zanna saboda ni ma in samu sa'a yawa ai in zaka samu sauki kai ina ga yamma dan tallan nan sune kai amma Nabila kullun tana gida daga sallah sai islamiya to ai ba wani abu zaka samu gare ta ba ka gane to nagode abokina gaskiya ka ban shawara in kana so ka more rayuwarka da duniyar ka ga yan tallan nan da ka haura bakin titi ga sunan ga yan makaranta nan ba na yi musu wayo naira ka 200 mallan yarinya ta ajira ka gane ai a wallahi to ai wallahi ba ai to bai da matsala wallahi yanzu mama ta kira ni zan je gida in ganta saboda ban san me take kira ni to ni ma ka ga wallahi ina so ma in je in dan samu in dan watsa ruwa saboda abubuwan amma kawai ka kawo halda kanka ka gane wannan yarinya gaskiya akwai waya a to bai da matsala nagode nagode fa mu sai an jima hello me gida okay sir okay eh dama maganar nin number din nan ne da kai eh to za a samu kogura nawa ne amma ka san lamarin duniya yanzu mutane ba su sai da kuɗi eh ya kamata a ce wai zan samu kuɗi hannu ko da kamar irin 500,000 haka ko 300,000 dai su wai inda zan raba mutane eh idan an samu kuno ko na kati nawa kike so za a samu mana eh ba matsala eh Musa wai ka register nan ta layi da ake hadawa da katin zama dan kasa? Wallahi fa ban je mai ba amma kwana nake so inje saboda kana rufe min layi. Ka Musa kana da matsala da yanka na wallahi. Wallahi. Tuntuni na beka akan ka je kai wanga to ana yin ta kusa gare mu baka je kai ba ma. To ka san lokaci. Musa. Fat. Ni. Samir ya. Yasin. Gari. Yayi. Ya ko kun hada layin kudin national ID card ne? Eh mun. Dama Musa ne ya biya ba dan bai da national ID card. A to ai wannan ba damuwa bane. Zaka iya hada national ID card ɗinka ɗaya da layi 1000 idan kana da ra'ayi idan ma kuma kuna da ra'ayi ni ma zan yi muku kuma ina ba duk mutum ɗaya naira 1000 dan na hada layi ɗaya zan ba mutum ɗaya naira 1000 kai mallan gafara can kada ka dauke mu kawo mu sabi ne muke yi ba ni na wasa ne wallahi nin number layi ɗaya yake hadawa da shi kuma idan ka je ka hada da wani ya baka kuɗi ya yaudare ka wallahi aka je aka kama ka duk wanda ya je ya aikata banna kai zo a zo a kama idan aka yi amfani naka nin number kai ka zo ni zan baka tawara Allah yana da yarda da Allah kai fa kai fa kada fa kuɗa da su je su buɗa ka je kai abin da zaka rawuda na sani to yayi ku je ku yi za ka gane assalamu alaikum wa alaikum salam barka dai barka barka kan na ji kana magana naira 1000 eh duk wanda ya samu na hada layin shi da nil number zan ba su naira 1000 ne ga dun mai ra'ayi duk wanda adda eh naira 1000 zaka ba shi eh aya yaro shin da gaskiya haka naira 1000 zaka ba su da gaskiya ne kai ko mutum nawa ne duk mutum ɗaya na da naira 1000 ina da su da ni da diya na da matata mu don haka mu tai ka san gidana na kusan gidanka ka cin min ina nan ina jiran ka to yayi ba ka da hado masu
kai su wadanta ba san kansu ba ah duk wanda an ka ce za a hada shi naira 1000 za a taimaka mai lamari idan ba kudi bai yi wallahi da shi ke samu alheri don Allah kai kokari ka zo zan zo fa ka zo zan zo to zan zo ina nan ina jiran ka to yayi baka da matsala ka zo zan zo Zainabu na'am inna to ke dai gani kila ai wanga shina yan 2500 ko 6 ko a inna yana ma hen 2500 saboda ke sai yan makaranta sun dawo kuma suna bada abinci yana kai 2500 to ba dole ba Zainabu tunda na haihu ya ga makki mai farin jini yini ya darme aniya ki tai Allah ya tsare shi ba da sa'a kanin uban ki shi to amin kama ne aje aje duk abin da kika fadi bisa kunni na kina ke da hadan murahan gumi da yan kwarorin wake ta taita ka miki 10,000 ko ni fa abinci ne dawa mata rance ka tashi ka dauka ta kama hanya kan rana ta taita tunda yan makaranta sun dawo kuma ke haihuwa mai farin jini ko wato duk abubuwan zai an ka tara mu fa da ana fadi domin yaro tarbiya ga ke kina so ki bata mai tarbiya ko ni a abin bacin tarbiya in dai an kashe ke wallahi tallahi jije cikin gari gashi ni ban cewa ko ni amma aure kam babbe yiwa a ce an kashe shi a hana mutiya billahi lazibi dan mijin aure sannan sana'a abala ni sana'a tunda ba ci makonce nake ba ni ce sai na gani ni da ke wanda ya aje wani gidan ga ajani sannan wai ki dau kwadorin shin ka haki aza mata yi eh makaranta sun dawo ta tita ka miki 10,000 ba ai ne ya daidai ba fa haka nake ma to in ba ta hita da shi ba fisi billahi shin ni ka canye shi ko ita ka canye shi sai ku san wanda za ku yi da shi ne amma talan da ba ai in fada miki to wanga abu ne mamaki shi ka bani wani mai gida da ka rasa dan ko babban kashi shikenan baka da inda kaka jin da bala'in ka sai inda ne fisi billahi ke zai rabu tashi in ka tsaya ke to ita kai nabu ita in gani tunda na ta kake ta take ta to mai gida in yanzu Zainabu na azama sallaka ta hita bugun ta zaka komi da kai mata bisani ni ce to sai ta zanyi wallahi dan hada zan gwada miki da ke haita karkashi na kuke sannan dole in ni ce ga doka a bi ta gidan ga in gwada miki magana ta hita talla ta hita in gani kuma ke ga hita zanyi alhaji aminu rahim bado abai tara mu fada ki hada muna cewa tarbiya ta gurbace ana son ai gyara sanan ki to ki kai mota magana dai to an gani ka kwaje to tashi a raza ni assalamu alaikum mai girma yarima wato director na Sokoto Stars Film Production a duba ga cewa masu irin wannan yanayi da yawa sukan fuskanci kalubale wani kalubale ne production din ku yake fuskanta ato alhamdulillah kamar yadda kai tambaya kalubali dai ba za a rasa ba wasu su zaga wasu saye ba alhamdulillah mu dai muna godiya ga masoyan sai tambaya ta gaba wani ci gaba ne production din ku ya samu halin yanzu alhamdulillah mun samu ci gaba sosai tun lokacin da fara abun zuwa yanzu kama irin waɗanda ke ƙara mana ƙarfin gwiwa wurin ganin mun yi wannan abun irin su malam Ali Sidi waɗanda suke ƙara ƙarfafa muna jin wannan abun a rayuwarmu domin ganin mun wayar da kan al'umma kamar yadda ya kamata masha Allah idan masoyanku suna son su bibiye al'amuran ka wa ma'ana YouTube channel da sauransu a ina ne za su nemi aikin ku ai ba wani matsala na ba za su iya sauri su tafi a YouTube channel din mu a Wazirin Comedy SKK sannan kuma za su iya garzayawa a Sokoto Stars TV waɗannan wuraren ne za su samu ayyukan mu cikin sauki sannan kada masoyanmu su manta idan suka shiga YouTube channel din mu su danna mana subscribe sannan kuma su danna kararrawar sanarwa duk lokacin da muka dora sababbin ayyukan mu za su zo musu kai tsaye masha Allah ba tare bata lokaci masha Allah muna godiya director Arima sai mun koma juyewa kuma akan ka da fata zaka ba mu lokaci in mun ƙara dawowa insha Allah sosai ma sai na ina miƙa gaisuwa ga mai gidana Jigo Gino Akedi